ina ta so miki magana jiya kuma na sha'afa gaba ɗaya na manta. Da mutane suna cewa wai kamar ba za a yi fati ba, ni kuma na ga dan abu dai na rana ɗaya ai ya kamata a ce an ɗan yi dina an ɗan samu nishaɗi a wurin nan ko ba haka ba? Yauwa baby dama abin da nake so na faɗa maka kenan. Ni ma ina so a ɗan yi dina da sauransu duk dai abin da ake yi. A dole za a yi waɗannan. Saboda ƙawaye na duk za su zo hada na nesa. Kin gani ma akwai abokanai na daga Kaduna, Jos, kuma kin ga suna kallon wayayyu ne mu a zo a ce ba dan yi wani event ba ka ginga abin ba zai zama. Za su ji daɗi. Ke dai bari. Amma dai ina tunanin komai duk wani shirye-shirye kin gama shi. Na gama kawai dai yanzu. Ina so dai ka tanadi kuɗin da zaka bani. A kuɗi abinda ni tun kafin a shiga satin bikin mu ma na riga na tanadi kuɗi. Kawai ki je ki lissafi ko nawa ya kama. Ko nawa ne kai ki tausaya min kawai ki faɗa. A karka da zan faɗa. Yawwa shine. Amarya baki alaifi. Ranar nan tana so an gaya miki gaskiya. Assalamu alaikum. Ga masoya? Kai. Sanne Bahaushe angon Maryam. Sanne Bahaushe angon Maryam. Sanne Bahaushe angon Maryam. Sanne Bahaushe angon Maryam. Gashi da gemu angon Maryam. Gashi da gemu angon Maryam. Sanne Bahaushe angon Maryam. Sanne Bahaushe angon Maryam. Mai gidan ango da amarya. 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 Yi gaba kana. Yi gaba kana. Yi waya. Mai gidan ango da amarya. Mai gidan ango da amarya. Mu dai ban bala ma ba. Mu dai ban bala ma ba. Alamar da Allah. Waka ta dadi amma sai shi shigewa suke ciki. Ke kin san da nake kishin ki? Haka yanzu a dauko ki ranar biki a sunguma amarya yanzu waɗannan babba ki duba manyan riguna. Tunda amaryan nan ai kyakkyawa ce ga magidan ango da amarya.